mai da idonsu duka akan Malam Abubakar Gumi din nan. To sai yayi wata hikimar da yayi sai ya zaɓi wasu manyan sarakuna kaɗan ya ce yana neman ganin gawan ce bismillah ya ba su lokaci da suka je ya ce sarakuna ka kowa ya magana ku bani da kahiri sarakuna suka ji tsoro shugaban ƙasa je kafiri a fili suna ji tsoro ko ka ji tsoron soja mai a soja wallahi wanda suka masu yankan harci masu goge takalmi masu ina da ake suka shiga soja mai a tsoro abin tsoro rashin haɗin kanmu na ya samu muke zama haka kafu magana ku bani da kahiri suka je gawan ya fito da gawan ya fito sai ya faɗa ga wanda faɗa wallahi ba wanda ya isa ya mallaki Najeriya ce zai ci mutuncin waɗannan amma yana so a zauna lafiya wallahi ba wanda ya isa mutum ya mallaki Najeriya ce zai ci mutuncin waɗannan yana so ku a zauna lafiya wallahi ba wanda ya isa yayi ta faɗa kawai don kai ba musulmi ba mu musulmi ake mana cin mutunci yayi ta faɗa ga wai sai menene ya faru kamun ya tsaye da shi yayi nisa da faɗa ga wai sai me ya faru tun da kai mulkin ka mun taɓa neman kwabonka ka taimake mu don addinin mu da yake mun san addinin ka daban namu daban mun taɓa tambayan ka yan uwan mu Laraba sun ji tausayi mu sun aiko mana da kuɗi ka ƙi ka sa hannu kuɗin ya shigo ce kadai kawo takardan a sa hannu kawo takarda aka sa hannu da aka tashi ra ku ce la ilaha illallah ashe yanzu muna da mutumin da yafi Sardauna ashe muna da mutumin da yafi Sardauna cikin mu ce haka ne faɗa muku rashin haɗin kai na in mun ka haɗa kai wallahi karɓar mulki mu kai to kamun wani lokaci ya ja hankalin dukkan soja musulmi ya mai da shi karkashinsa ya ja hankalin dukkan ɗan sanda musulmi ya mai da karkashinsa dukkan lokacin ana kiran wuraren da gwamnoni suke yanzu dinnan ana kiran su sakataren lardi kowane sakataren lardi ya koma karkashinsa ya kira mutum ce wallahi bature shi a ubangidanku amma ya yi ku kirki shi da ya samu mulki addini ne yaka taimakawa amma ku kun samu mulki ba ruwanku da addini ba ruwanku da argawa ta wani mai aka nema wurin mu ba shi kenan ya samu wannan kuma gaba daya ya tattare dukkan Najeriya so komo hannunsa a wannan lokaci tsakanin